wanda bai mallaki matsayi na musamman ba shi ake yi wa abu ya gode. Duk abin da na yi miki zan yi miki shine ina jin daɗi saboda kin isa. Ki ce min ba soyayya ba ce. Idan ma soyayya ce yau za ta mutu. Dan Allah ka faɗa min dalilin da yasa baka son alaƙata da Maryam. Baka da asali. Ni dai an cuce ni. An gama da rayuwata. Ai dole hankali na ya tashi, kana ganin shi fa a kwance bai motsa ba, shame. Ai dole hankali na ya tashi Alhaji. Ashe wannan al'amarin zai zo ya riske mu a lokacin da ba mu taɓa zaton cewar zai zo ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku faɗa min ko na samu dalilin koruwar zulumin da ke kai kawo a haƙarƙari na. Ku faɗa min dan Allah. Dole in yi tunani Alhaji. Domin Mansur shine farin ciki na a cikin gidan. Wanda ya sa wani cikin irin wannan halin ya zai kubuta a wurin Allah. Amma ba gida zan koma ba, zan shiga duniya inda ba wanda ya sani balantana ya tona min asiri, amma ku sani cewa Allah ba zai bar ku.